hattara ne hattara abi sannu ku bi sannu mu bi sannu abi sannu kowa ya cikin balas kowa ya cikin balas kowa ya cikin balas ko kai cikin balas kowa ya cikin balas yaro kai cikin balas kowa ya cikin balas na ce ku yi cikin balas kowa ya cikin balas gayu ai cikin balas kowa ya cikin balas gayu ku yi cikin balas kowa ya cikin balas ai cikin balas kowa yayi cikin balas kaura kai cikin balas kowa yayi cikin balas na Madina kajiya kowa yayi cikin balas to ai cikin balas kaura kai cikin balas kaura ku yi cikin balas to kaka kara kaka ga kurma ga kaura ga kurma ga kaura ga kaura ga kurma sun ce mu tantance yau cikin balas ai cikin balas kurma kai cikin balas kaura Bintu Bintu ha Na'am baba. Babu wanga kulki da ka dauko na ga sai shekara ka dauko shi. zamna taho zamna ai Bintu daga nan wurin ɗakin ki nika jin motsi kamar mutum kamar aljani to wanga gwami da kika gani ba mutum ba ko aljani ni buga da shi sai ya mutu shi yasa nika son in lallaba in yi laho in yi son da in yi fakare dan in ni same shi ni rafka mai gwamin ga wallahi sai dai wani ba shi ba Baba? Mamu bata maka bayani ba ai dan kawo ne na gangare ya taho. Aiki son ka taho nan shine ya zauna a cikin ɗakin. Wai me yasa rakiya kai mai haka wai? Ni ho bata ga yamin ba fa. Dade in lallaba ya buge dan kawo ya mutu. Azumi 60 ya hau kaina. To wallahi billahi na rance sai na karo aure. Kishiya baba? Kwarai ko to. Iye. Wai ko me yasa diya mata kun kai son wayan ku mata da wayan ku maza? Sannu sarkin ta wata kishi. Ke tashi idan wuce ciki ina je ni kunkurin ki ba dai in buge miki ba na rinci da Allah in koma shi yaki na rinci da Allah kai rakiya yanzu ta sayan buge dan mutane da wanga gwami ko ni tsoron gwamin ga nake ko ni ne tsoron gwamin ga nake da sayan ranka dan mutane da wanga gwami da azumi 60 shi cin to aure zan karawa na rinci aure zan kare dole ne sai na karawa bari ta yin aji shi to ai cikin balas kaura kai cikin balas kaura ku yi cikin Assalamu alaikum. Yawwa balele dama neman ka na kai. Ni ma neman ka na kai. To kana ji na? Hidimar aure na yanzu kaga tana ƙara karatuwa. Ka fahimta? To nayi niyyar in an ɗaura aure in je in tare gidana amma in baka ɗakin ka na tuzuranci. To tunda dai yanzu kaga ga yadda abu yake kuma akwai amana. Kaga sai yanzu mu tare da ni da matata ɗakin ka sai mu ci gaba da kwana tunda dai gashi ga yadda abun yake. To ka shirya me ɗaura maka aure. Dan mace ba ta ɗaura mace aure. Ban gane mace mace za ta ɗaura aure na ba. Tsohon soja baban Lami. Yadda an kai ma haka an ka mai shal. A tsaya. Wannan magana na ga kamar kana son ka ci mu mutunci. Ka ci mu mutunci? Ina kamar kana son an shashabe mu gaba ɗaya an shashabe mu da ni shi an shashabe mu. An check out. Kaga wallahi harkar da zaka ka ta mutunci na. Mutunci? Kaga dai wallahi ba dan kai bane balele. Wallahi sai in yi kulin wallahi in san inda zan aji ka. Ni ko ganin laushi bai hana ni tankadi. Don wallahi in kana cewa amma surki na cikin banan wallahi komai yana ifa. To yayi. MJJ yadda an kaman haka an kamai. Saboda haka mace ba ta daura mace aure. Kai kokarin nemo namijin da zai daura maka aure. Amma dai tsohon soja da an kamar shala. Kai baka bidi mu zauna lafiya. Wallahi baka bidi mu zauna lafiya. Za mu haɗu da kai. MJJ Allah ya tsare. Yawwa Lami kin ga can da na so mu yare ga tana iya dawowa ta shiga nan amma na tawo wato da dai kin ka ji duhu nan kin ji duhu
yau ma za ki ji duhu yau ma za ki ji duhu ai ni na ji daɗin wadda ta yi da ta yi ma Allah kai ya sa ta dawo Allah kai ya sa ta dawo ba kwana 4 ba ta yi 9 ba ta yi 9 a Dilale an shigo. Nawa malele kamar nawa ma ne kake bi na kuwa? Kudin suna ɗan yawa. Kwana biyu Dilale ba ki leko ba. Ko lahiya? Wallahi ayyuka ne sun yawa. Ka san ba a zama wuri guda. A yau nawa za a ɗauko a Indomie? Yanzu ba ni Indomie guda biyu. Salamu alaikum. A'a, Balele? mutanen Lagos. A yaushe aka dawo? Alhamdulillah, wallahi lafiya lau jiya. Allah sarki. Eh. To ya bari ɗauko miki. Balele nan da kasuwa albarka ɗaya ta kai. Wallahi kasuwa albarka ɗaya take mutanen Lagos. Gamballi mutanen Lagos. Allah sarki Dilale ga su. Uku an ka samu. Balele, Eh. ƙaro mata uku. To a ƙaro uku. Ƙaro mata uku. Dilale ashe ba matsala. Kai! Nawa kenan Balele? To naira 2000 kenan. Nan 2000? Mm. To, samu mata leda. Okay to. Samu mata leda. Allah sarki mutanen Ai Lagos. na hisonta ta ci har wani sati. To kai za ka dinga sai mun kullun ne da za ka ƙara mu. Ni? Ba ruwanki. Ba ruwanki. Ai da ruwa na ka. Boye Allah mai asunanki. Mi asunanki boye Allah. Balele, mi asunan wanka boye Allah. To Dilale ya dai asunanta. Ina ciki. Kana cikin Na mutanen rike Lagos. da Allah tsundum ina ciki. Ako ke nasara. Aha. Ai na yi son duk abun da na samo Lagos a ce na rasa shi wajen ta. Wallahi dan. Duk kuzuri na ni na yi son in kwashi ke shi a ce yana wajen dillale. Kai. Gambali lalle to kai ma kara ce. Aha. Ni na gada can ai. To Allah shi daidaita. Ai ni amin. Allah ya Amin daidaita. ya daidaita ai. Allah ya daidaita. Ka gani balele baka rabuwa da raha ko? Aha. To Dilale ya wadda ta yi wanga kaɗiya da ranar tsaka haka. Kwarai ku. Ah. Boye Allah ina ciki. To ke jiya ne. To ai ni ban gane kana cikin ba. Ina son ki. Ina ciki kuma ƙurya. Ina cikin ƙuryar zuciyarki. Babu abin da na kaso yanzu wanda ya wuce ki. Don haka kin yi miji. Allah ya bani ke. Gaban zagayohi na zo nan wurin. Kamar an ce ka shi na sawa Allah kai I love you Allah. Kamar ya ce min tashi ga matarka can na yiwu na taso na yiwu nan wurin. Ashe ina da rabo. Kana raba wutar Balele sanadiyar wanga haɗin aure da ma kai Eh. to aljanna first class Alhamdulillah. insha Allah. Yanzu shi kenan. Kaga ina sauri ne na zo in sai abin da zan ci ne. Ya kamata kawai mu haɗu a gida. To Sai mu zauna mu yi magana. ina ne gidanku? Ai gidanmu bai da wuya. Ka tambayi balele zai kai ka har kofar gida. Balele Zan haɗa maka. to Eh. saboda ka san matan yanzu Gaskiya ne. ana iya ce ma ka isko ni gida ka ba abun nan ba. Ai Dilale ya ba ta da matsala. To shi kenan. Ne na gode sai na zo ina nan tahi. Jar uba zuwa gaban za. Yoni Allah. Balele nawa kace? 2000. 2000? Eh. To karɓa nan. Nawa ce nan? Naira 1000 ce. Ka biyo sauran. To shi ke. Sai na dawo wajen Lagos zance. to yayi. Ehe. Yawwa. Ai Lami, kenan ma mai da ke Laminsi. Ai da kina so ki shiga duhu. Da kina so ki ji ki cikin duhu. Ki yi maza ki taho. Da kina so ki ji ki cikin duhu kawai ki zo. Kuma duk abin da kika so. Wa alaikum salam. Me aka ka baba? Wallahi wai ina gwamin nan da ne hito ran nan zan bugi aljani da shi. Gwami ko? Wai ashe gwamin nan kafafu gare. Shine wai ya rugo da gudu shi ke dakin ga. Shine ne ka ta kokarin na kame shi na kame shi. Shi yasa ni ce sai na hitar da gwamin nan gidanka. In ba hissa gwamin nan gidanka ba akwai matsala. Lami wuri na can ka zo. wallahi Bintu na zo da ƙurya ma zan wuce. Dama kamar kin san ina son magana da ki. Ashe kun san juna. Ƙawata cewa. Allah miki albarka, Allah miki albarka, Allah muku albarka, Allah muku albarka. To rakata ba, kirake ta ma. Ko ba ku ta ƙurya ba kirake ta. Rake ta. Ta yi gida. Ta yi gida. Ta. Wai. Kai jama'a. To
wallahi akwai matsala. Yarinyar ga inda ta gane inda ake. Wallahi ina gaya ma. To alahin wata ne sai ta zai ta kyale ni daga kwana biyu yau ke yi kwana kusan 9. Kirake ta ha, kirake ta. Ni wannan naka abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kai. Akwai matsala. Hello, sai oga. Oga ya aiki. Wallahi oga kwana biyu ina kiran wayarka. Oga ba ta shiga. Mu ko ta shiga ba ka ɗauka oga. Oye na sani oga aiki na ya yawa. Wallahi oga nake gaya maku. Hulɗa ta buɗe nan sosai. Dan yanzu ma akalla oga ko. Akalla ina da na mutum 178. Kuma oga akwai na manya akwai na yara. Na manyan mayahi sun yi yawa a sosai. Ai yanzu ma halin da ke ciki T-boy ya ma gudu ni ba ma sama ina ke ba. Ka san shi T-boy bai sai da hulɗar nan take bai sani ba, ban gaya mai ba. To bai ma san inda yake ba. Na ta nema amma dai ina kokarin neman shi in ga inda yake saboda in dan mai wallafa ya dan samu yan kuɗaɗe. Na san kuɗin shi sun yi lo. Sannan kuma oga ai shi T-boy da yake ƙaryanin mai nace mai babana ya gaya min cewa kakata ta turba da kuɗi tsakiyar gida, kuɗi masu tarin yawa. To ƙaryar da nan mai kenan ne, to shi yasa ma ya yarda. Ai garin oga garin hulɗa ta buɗe kuma za a samu. Yanzu ma oga next target ɗina shine ko ina so duk wasu masu ji a garin masu kuɗaɗe mayan duk ina so duk in kwamashe nasu. A kware ko bai gara ai lahiya launi kuma har yanzu bata tashi ba. Ina na to yanzu ma ai akwai wata yarinya ma da na kulla soyayya da ita. Na kulla soyayya da wata yarinya ce ga saboda na ji an ce babanta ma shi ke ba da magani. To na kulla hulɗa da ita sosai don mun shaƙo sosai mai gida. Mai gida ba matsala ai mamatta ma ita ma ta goyon baya. Gidansu ma ni sauka nan nake bacci. Babu wani yanzu dai ina son kudaden nan ne nake so mai gida a karo su saboda ina so zan haɗu da babanta. To ina so na haɗu da babanta in dan mai ka gane kenan a kware ko kai shi yasa nake jin daɗin ka mai gida na kana sauran gane duk zaran nawa. To yayi sai na ji sakon. To yayi T-boy ka kada Allah da zan kokari in gaishe. Ha checking balance continue. Hey. Wayo! Kai ni ne da Allah. Gamballi. Na'am. Ya fama. Wallahi alhamdulillah. Wai yanzu gamballi duk tare na da kai. Dangantaka ta da kai a ce wai ka baro garin Lagos ka shigo cikin garin ga. Sai dai in dinga jin labari. Can an ga gamballi can an ga gamballi can. Nace babu komi. Babu komi. Wallahi ka san dole in neme ka. Na san kuma kullum sai na kwana da kai da raina na kwana da kai cikin zuciyata. Gaskiya ne. Tasuwar da nayi in na zo na a ce yanzu kan bina kana ba da magani. In na zo na a ce yanzu kai yana kana ba da magani. Ashe labari ya zo maka. Kaura. Ai muna nan muna ya kokarin mu. Wallahi na gani. Muna nan muna ya kokarin mu je ga mun an saita komi. Ina ji. Mai gari ma yana jin daɗi. Ya garin. Na ko ga mu ciki ne muna ta fama. To madalla. Wallahi ga mu ciki ne muna ta fama. To dama ina son ganin ka. Kwarai ko to sai ko gani. Ina jin abubuwan da ka faruwa cikin garin nan. Kwarai ko. In yi wanga ya biyo a ce an washe shi. Jibi wanga ya biyo a ce an mai cikin balas. Bari gamballi. Cikin balas ɗin ga kowa yin mawa akai. Wallahi. To kaga tun da na baro Legas. Na zo har yanzu ban da ɗan harko. Shine na ga alamar gwamma kayan alma mutum waga illa. To gwamma ka mori. Dama ka san kuma ita bariki alalar gwango ce. To. In baka iya ba. Wani sai ta kwaɓe ma. To ka gani. Shine na ce bari in samu wata. Na samu wata gingime mai yabba jawara. Gingime miya. Garin ga koko. Wanga garin Legas. Nan garin dai. Kai. Wa zai aure Legas ni? Wallahi. Na ce to bai yiwuwa ban mutu ba ban babbaya ba. Gaskiya. Na ce in gaya ma na samu bajawara aure zan yi nan garin. Me a sunanta? To
sunanta dai wanda ya suna wanda na ji mutane suna ta kiranta da shi dillaliya. Dillaliya. Ai ko na san dillaliya. Ka san dillaliya? Ai ka koyi da ce gamballi. Kai. Ai in dai dillaliya kai ka zaɓu ba. Gudu ba kenan. Ai ka san Bahaushe. Ko ba gudu sai ɗaukar kaya. Ai ka dace gamballi. Kai. Ka dace gamballi. Ka kan sha banza Lagos. Wajo. Ai ni nan da kaka gani. To kaga mutum ya yi bariki can ga banza. Ai gwamma ya zo ya raya sunan manzon Allah. To yanzu kana yin lissafa ɗiyanka da ka baro ne? Wa ni akwai wani nagoyi. Akwai wani ciki. Ko yanzu ai da na ba anti babba. Ai taban gudunmuwa. Gaskiya ne. Ai anti babba taban gudunmuwa. To yanzu gamballi. Na'am. Yaushe an ka sa ranar da za a yi wa ga hidima. Don ga a ɗauki lokaci. To abinda na so dai shi kawon mu na so a ce sai an ebe gero. To an ebe gero. Ya ce mai in bari a buge waken suya. Ga nan ku ana. Saboda haka nan na dawo Lagos din hannu biyu. Ga nan ku ana bugu. Yanzu duk yawon da ka ce kayo haka ka tai haka ka dawo. Wallahi hannu rabbana. Kai bariki ba ta yi ba. Wallahi ba ta yi ba. Kai gamballi kam kaya arziki. Kai. Dan dai kan makomaka na ga Allah. Wallahi makomaka na ga Allah. Yanzu sai ina haka. Wallahi ina dan zagayawa ne saboda ka san matsalar ga kowa ta so dai kaura na Madina. Ka ba da maganin cikin balas. To kuma muna nan muna ita rakiya da ka gani. Rakiya da ka gani. Rakiya fa ita ta kawo ga shawara. Ita ta aza ka gare ta. Wallahi ta ce ai tunda dai an ce maganin ka bawa kuma kowa ya san daji haka zuwa. Kawai ka ci gaba da bada maganin. To ina kake? Gani. Rakiya ka a mata kishiya. Ai ita da kishiya sai dai kaza. Ko ita in kawo ta sa ta tukunya ta abinda na kaso da dahi ta kuma ga hulla ina ciki kai da kawo to gamban lima kana nan duk tsarin da an kai ba da kai wallahi da ni zayi ne ni a bari in zama su fansare jin ka je wurin mai gari na kai gaisuwa zan ƙara koma masha Allah to nan kai nan zan je nan to ni ma bari in koma dan ina so in biya shagon yamurin ga dan dibi alabu wabin nan ina so in sha yana nan har yanzu wabin nan yana nan ai yana nan to mutai sai in aje kanan ni kwarai da ka san shi dai yana hakin balas saura kai cikin balas kowa yayi cikin balas na Madina kajiya kowa yayi cikin balas to ai cikin balas kaura kai cikin balas kaura ku yi cikin balas to kaka ga kurma ga kaura ga kurma ga kaura ga kaura ga kurma sun ce mu tantance yau cikin balas ai cikin balas kurma kai cikin balas kaura sai ku ankare ku yau cikin balas gayu